bisa kan komai. Alamini mai shi. Daga Allah ne shi ke yi, shi ke mana ma, mana ma, shi ke mana ma, mana ma. Wannan sabon sautin zamani ne, sama ne, mai sama ke yi, shi ya samu kai suka gani, yamma suka iya, hamma suka ce suka gwada, hamma aka ce aka san su, da mu ba rigima, ba rigima. Ai daga mai sama ne, shi ke buna, shi ke bani baiwa, kowane lokaci in zana, kowane lokaci in gaye, kowane lokaci in gace. Kaunan mu rayuwata ko da yaushe zance na bai kare bisa kan rayuwar mu ba, dan uba. December 6 Allah shi ne ke duba mu, Nijar ta mu ce, ta mu ce. Allah shi ke duba mu, shi ke haɗa kanmu, suka gani suka ce ba sa so. Ɗan uba bayan da kuka yi enemy. Yo, Alamini mai shi. Ɗan amana. Masa uwa